ni fa in gama gaskiya babu abin da zai ƙara tsorata ni ko firgita da ko bani mamaki a Najeriya. Duk abin da kaga an yi a Najeriya ya samu gurbi ne, an samu dama ne. Ai akwai wata hikaya game da Najeriya, ba su ko kun taɓa jinta ba. Akwai wata hikaya da wani kamfani wanda ke ƙere-ƙere ya ce shi ko bari ya zuba kuɗi, zunzurutun kuɗi, dala miliyan 100 ya ƙera wani mashin wanda zai iya kama ɓarawo. Kawai da mashin ɗin ya ga mutum ya ce wannan ɓarawo ne, kuma idan aka bincika ɓarawon ne. Tsawon lokaci kamfanin ya ɗauka aka yi wannan na'ura, sunanta na'urar kama ɓarayi. Sai aka ce to ya kamata a ce a kwatanta ta, a auna ta a ƙasashe daban-daban. Aka ɗauki na'urar aka ce to ya kamata a je ƙasa mafi yawan mutane a duniya, sai aka tafi China. Da aka je China sai aka announcing cewa ana bukatar mutane miliyan 5 su zo. Kawai za a aje mashin ne a wani katon fili. Sai aka ce ba a gaya masa mashin ɗin ne ba, sai aka ce masa duk wanda ya zo ya wuce gaban mashin ɗin nan za a ba shi dala 100. Sai ko ga mutane miliyan 5 sun zo. Da ka wuce sai a baka dala 100, da ka wuce a baka dala 100 har aka gama. Wani shekare sai aka buɗe mashin, sai aka ga barayi nawa mashin ɗin ya kama cikin mutane miliyan 5 a China. Sai ga an samu mutum 50 daga cikin miliyan 5 su ne barayi. Saboda mi? Saboda China wallahi akwai ministan da aka sa bindiga aka harbe saboda ya kasa bayyana ina ya samu dala 5,000. An san albashin shi, sai aka ga ƙarshen wata yayi amma yana da dala 5,000. Aka tambaye shi ina ya same ta, ya kasa bayani, aka kai shi ƙwayansu aka harbe shi. Sai aka sake ɗaukar mashin ɗin sai aka ta India aka tara mutane miliyan 2. Can ma aka ce duk wanda ya wuce gaban mashin ɗin nan ga dala 100. Mutane miliyan 2 suka wuce. Aka dawo wani shekare mutum nawa ta kama ɓarawo, mutum 10,000 a India. Kasan suna da mugucin haci da rashawa kamar Najeriya. Sai aka ɗauki mashin ɗin sai aka yi Saudi Arabia, shi ma aka aje mutane hili miliyan 1 mutane suka fito. Kowa da ka zo ka gita a baka dala 100. Saudi Arabia cikin mutum miliyan 1 sai aka samu mutum 5 ne kawai waɗanda suke ɓarayi. Sai aka ce to a nemi ƙasa wadda tafi kowa yawa a Afirka. Aka ce ai Najeriya, aka ce to a zo Najeriya. Aka zo Najeriya aka aje wannan mashin. Aka nemi mutane waɗanda za su yi volunteer. Mutum miliyan 1.500 suka wuce gaban mashin ɗin nan. Da aka zo wani shekare ana so a auna mutum nawa ne ɓarawo a cikin wannan a Najeriya, sai aka tada an sace mashin ɗin. Shi mashin ɗin mai kama ɓarayin an sace shi a Najeriya. Ka ga bi ma'ana fentin da mutane suke da shi game da Najeriya, impression da mutane game da Najeriya shine rashin gaskiyarmu da rashin adalcinmu da rashin mutuncinmu. Duk a shugabanni da mabiya ya kai ƙarshe ya zama abin kallo. Saboda kan ni ba ni abin mamaki da aka ce wai an yafe ma wasu daga cikin mutane. Har yanzu ina nan ina jira zan yi cikakken hira, don ni ba na ƙwaina sai da zakara. Ina jira a buga list ɗin mutanen. Ai an ce mutum 159 ne, amma biyun nan kaɗai ake magana, sauran an ɓoye. Muna jira idan an isa a buga list ɗin wa'annan mutane, lokacin za ku ji sharhi, lokacin wallahi za ku ji magana. Amma wa'annan mutanen biyu da aka saukar, ni ga magana ta game da su, wa'anda aka yafe ma. 18 ga watan 4 April muke yanzu ko? 18 ga wannan watan 18 ga wannan watan akwai mutum 70,731 a gidajen yarin Najeriya gaba ɗaya. 70,731 su ne ke gidajen bursuna. Daga cikinsu kishi 70 tsare ake da su ko shari'a ba a yi masu ba. Tsare ake da su ko shari'a ba a yi masu ba. Akwai wanda ya shekara 5, wani 6, wani 7 jira yake, kagara yake a fara shari'a, shi ma ba a fara ba. A waiting trial. Daga cikin waɗannan mutane 71,731 idan ka yi ba 69
da 51 maza ne, 1,405 mata ne. Daga cikinsu akwai wanda sojoji ke rike da mutane 1,275 tun da aka fara faɗin Boko Haram suna nan barin su ma a rufe. Idan akwai wanda ya san zafin a tsare mutum a ƙime shari'a, shugaban ƙasa ne, saboda an tsare shi wata 20 ba a yi mai shari'a ba, har mahaifiyarsa ta rasu. Daga cikin mutanen da ake tsare da su ba a masu shari'a ba, da yawa sun rasa iyayensu mata, sun rasa iyayensu maza, sun rasa matayensu, sun rasa ayayensu, amma dai suna nan rufe ba su da gata. Saboda haka in akwai wanda ya san zafin tsare mutum ba shari'a, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fi kowa sanin wannan, saboda shi an yi masa ya ji a jikinsa. Ashe kamata yi inda gaske ne wa'annan mutanen 71,000 da dukkan wani wanda ke fuskanta wata shari'a a Najeriya ya kamata a sake shi. Ga dalili na, dare lokacin da yake gwamnan Jos an yi fada sau 8 a Jos, manya-manyan fadace-fadace, mutum 13,700 suka mutu, mutum 13,700 suka rasa rayuwarsu, ba adadi suka rasa dukiyarsu, wasu an kassara su, wani ya rasa hannu, wani ya rasa ido, wani ya rasa komi na zamantakewa na rayuwa. An kona kasuwanni, an kona gidaje, sai kawai mutumin Wase da mutumin Rio da mutumin Jos North da Jos South sai su yi an farka an saki dare, wanda hannun shi dubu yake da jinin mutane. Mafi girman laifi da za ka yi a ƙasa shine ka kashe mutum, ko kuma ka ci amanar ƙasa, ko kuma ka juyin mulki. Amma mafi muni a ciki shine na kisan kai. Akwai jinin mutane dumu a hannun dare, ya yi sanadiyyar mutuwar dubban mutane. Ashe in ka diba, duk wanda ke tsare a prison bai wuce kisan kai, bai wuce gagarumar sata, bai wuce cin amana ƙasa, bai wuce ku. Babban laifin da dare shi ne kisan kai. Ya kamata a dalilin wannan a saki kowa, banda sata kuɗi da ya ga sanadiyar kisan kai da ya ta mutane. In dai za a saki dare ga kuɗin da ya sata, an tabbatar da ya yi sata na har babban kotun koli ta ƙasar nan, a sake shi, to maganan faɗa da cin hancin rashawa a Najeriya ya zama wasan karta, ya zama wasan lido, ya zama wasan kalo-kalo, ya zama wasan a duba lamba, ya zama wasan 'yan matan amarya. Ba da gaske ake yi ba, cikin wasa ake, kawai ana so a rena mutane hankali ne. Shi kashi Jole Inyami ai ya yi sanadiyar mutuwa mutane da yawa lokacin yana gwamna, ya haɗa jinsi da jinsi, aka taɓa da ana kashe-kashe, ya kawai da kai. Shi ma ya yi sata, shi ma an ce an yafe masa. To ni abin da ke cewa irin su Abdulrashid Maina me suke yi a prison kuma ya kamata a sake su. Irin su Lawal Faruk Lawal fa bincike yayi na kudin dala biliyan 2.1 na magana kudin tallafi na mai, ya gama report ɗinsa, an tabbatar da an saci kudin nan na subsidy, amma saboda rashawar dala 500,000 da aka shirya aka bashi, yana nan prison a rufe. Wa'anda suka saci kudin subsidy din nan suna nan sun zama manya-manyan mutane a cikin APC, a cikin PDP, a cikin OBGA, a cikin AD, a cikin fatattuka daban-daban, suna nan manyan mutane ne ba su tabuwa. Wannan faman da aka shigo da shi kwanan nan, man nan mai guba, majalisar tarayya ta Najeriya ta kafa kwamiti ya bincike, ban san ko kun karanta ba, satin da ya wuce sun ce gaskiya ba wani kamfanin da ya laifi. Allah, an wanke kamfanin nan kuma an san masu kamfanin nan manya-manyan 'yan siyasa ne, manya-manyan 'yan kasuwa ne, suna da abokai a cikin gwamnati, suna da ruwa, suna da tsaki a cikin gwamnati. To ƙasa da irin wannan abin ke faruwa, don an ce maka ma an yafe ma wane ko an ma wani afuwa, a ba mamaki, sai dai a ce a rubuta. Duk wanda ya rasa ransa, ko ya rasa ran mahaifiyarsa ko mahaifinsa ko ɗansa, ko ya rasa dukiyarsa, musamman a Jos ƙarƙashin dare, musamman a Taraba
ƙarƙashin inyami ko bai Allah ya isa ba Allah zai musa hakinsa in ya samu dama ya Allah ya isa ya ƙari amma wallahi Allah ba zai bar wannan yafiyar ba duk wanda ya san ya taka rawa wajen wannan yafiyar ya saurara Allah zai masa tsawon kwana sai ya girbi abin da ya dasa wannan ita ce maganata shi laifi a Najeriya da kuma ko'ina a duniya akwai laifin da ake ma gwamnatin tarayya akwai laifin da ake ma jiha dariye da inyami jiha suka yi laifi kudin jiha suka sata saboda haka gwamnatin tarayya ƙarƙashin janar Muhammadu Buhari da kuma hukumar dattawa tsarin mulki bai ba su dama wannan yafe ba in za a yafe sai dai ko gwamnonin da ke ci na Taraba da na Benue da na Jos su yafe ma dare ko su yafe ma inyami amma wallahi billahi gwamnatin tarayya ba ta da hurumi tsarin mulki bai ba su dama ba inda laifin gwamnatin tarayya aka yi mawa sai su yafe in sun ga dama amma shi ma kamata a yi yafiyar da hankali da natsuwa da sanin ya kamata da gudun kai komo ba ka ga an sunanta haka a baya tsohon shugaban kasa Jonathan ya yafe ma tsohon gwamnan jihar Marigayi Alamisa bayan ya riga ya gama shekarunsa ne wannan shine babbanci wa'annan ba su gama shekarunsu ba kuma cewa aka yi ma in ma mutum za a yafe masa ko da gwamnan shi zai yafe masa ko shugaban kasa ya danganta da waye laifi jiha ce ko tarayya sai aka sai an tabbata yayi akalla 2/3 na shekarun da aka yanke masa wa'annan ba su yi 2/3 ba sannan alami sai da aka yafe ma har sai da ya gaba bursuna har sai da ya koma gida har sai da ya ci gaba da al'amuransa aka yafe masa saboda suna ganin zai taka wata rawa a nan ga wajen siyasa a Najeriya kuma tsarin mulki ya ce in ka taɓa yin bursuna sai ka kasan shekara 10 baka nemi wani matsayi ba bambancin kenan saboda ba a sunanta ba wasu za su ce Majisho me yasa hankalin ku ya fi karkata ga waɗannan manyan 'yan siyasa ka bayyana mutane akalla 159 muna jiran sunayensu ne wallahi in sunan ya fito wallahi za mu yi magana kowa za mu ɗauke shi sala mu ga ko ya dace a yafe mashi ko bai dace ba amma dai wanda ya saci dala biliyan 2 daga ciki akwai kuɗin magani ya yarda duk kowa ma ya mutu asibiti in ba magani akwai kuɗin tsaro ya yarda kowa ya mutu a matsayin rashin tsaro akwai kuɗin ruwa ya yarda kowa ya mutu a rashin ruwa akwai kuɗaɗen rayuwar mutane daban-daban a cewa duk wanda ya wannan mummunan sanadiyar wai saboda wani biyan bukata ka ce ka yafe masa ba lahira ba tun duniya insha Allah akwai kallo akwai sako akwai kallo Allah ba zai bari ba